Warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mawutu bibiya ta ko a ina kalla wannan shafin ina maka sallama idan ta daina musulunci. Wato assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ina son dan yi magana ne game da abin da ya dan faru jiya, wannan dan wasan kwaikwayon da aka dan yi haka na dan birnin Tehran. Duk ba nan lafiya kalau wallahi. Ba komai jiya da daddare ma dai madam ta ji wasu ƙararraki guda biyu take cewa ta ji wasu ƙararraki fa na ce wannan ba wani abu bane. Sai da safe nake ganin ashe ma ƙarar da na jin ma ƙaran makaman kariya ne da yake karkaɗo makaman da su Isra'ila suka wannan wataƙila da na ɗora bidiyon wataƙila kun gani. To wannan kenan. Ai daman na gaya muku, na ce muku mutanen nan ba za su yi gigin kawo hari ba, kuma suka yi to za su kwashe kunya, kuma shine abin da na yanzu ya faru. Yanzu haka ma daga makaranta na fito zan koma gida, kamar da na muku bidiyo da zan haka na nuna muku yadda na biyo hanya na taho. Yanzu haka ma zan sake bin hanya na koma gida saboda na gama abin da zan yi a makaranta. So wato Iran malam ta samu wani ƙarfi ne wanda sai an taɓa ta ne ake iya ganowa, kuma suna da wani abu, suna da sirri. Ba abin da za ka iya sani game da wannan ƙarfin nasu. Ko a cikin Iraniyan ma ba kowa bane yake sani. Ina ma a ce wani zai yi bayani saboda na har kai ma ka samu bayani, ba yadda za ka yi ka samu bayani. Wannan kenan. To insha Allah muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da kunyata su, ya kuma kawo ƙarshen zalunci da danniya a duniya bi haƙƙi Muhammadin wa al-tayyibin at-tahirin.